Wannan ai sakacinka ne wallahi Habibu. Ta ya za a yi ka bar karti haka kawai su zo su ringa zama a cikin gidanka suna bajiya suna abin da suka ga dama. Masu kallo assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri fil mai suna taskar Kannywood. Shiri ne wanda zai ringa kawo muku kayataccen ingantattun fina-finai duk mako domin nishadinku, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Haka zalika kuma shirin taskar Kannywood zai ba ku dama inda zai ringa gayyato fitattun jarumai domin a tattauna da su don jin kalubale da nasarorin da ake samu a harkar fina-finan ta Kannywood. Sunana Amina Aminu kuma ni ce zan gabatar da wannan dandali. A wannan makon za mu kalli wani fim da ana kira shi Kishin Maza. Na rantse da Allah yanzu nake zuciyata an ji ka san ta bindiga haka nake ji. Shirin zai ba da dama inda ku masu kallo za ku shiga ku yi ninkaya a farfajiyar mu ta shafukan sada zumunta wadda ta kama daga YouTube, Instagram, Facebook da kuma S wajen aiko da ra'ayoyinku, tambayoyi ko kuma abin da kuka shige muku duhu domin a tattauna kuma ku samu amsoshin tambayoyinku. Ka tashi? So goma ka tashi, so goma in sumar da kai. Kishin maza, kishin maza, kishin maza, kishin maza. Na nan tafe.